Za ku saurari waka daga JT Musical Sound Studio birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani sai a kira mu ta number waya kamar haka: 0808-522-6 ko kuma 0800-278-768. A sha saurari lafiya. Rahama ga farkin al'umma dibite da kasar tsibiri mu da sai mai rama mu dau Bubakar masallaci ni shi zan zaba farko na sa Allah shi ne gatan CDS sannan shi ne mai rama ta zamo fatin CDS. Ya Allah kai ne gata na kai ne ka cire cikas. Roƙo na ya asama dukare CDS rahama. San ba illa kai ne ka karɓo sallah ta zamo bukatun Allah komai sai na sa Allah mun zo tushen al'umma sai dai estazin taki a zuba za a ci riba kowa zai diba sannan shi da fetar rahama ya ɗauko mulkin haiba so Bubakar masallaci ya zama ingarma kuma ya zanta mai himma ya zan mali ya san kowa jama'a yau ga ingarama kai ne mai nazari da kula babba mai farcin rahama Allah ne mai bada waka ma min na shige rahama ya zo domin al'umma ya ce sai ya zan da fitar domin kure al'umma lalle daɗi sai rahama farcin sai dai eskima yau ne za mu fito jama'a mu gwado soyayya ta mu ka kalle mu aiki za mu yi ba shakka in kun kai za kan rama gyara babu kamar baba a faɗa a cika shi ne ga shanin zaune hali ne ai kyauta ne sannan gabara a kusa ne komai ayyayi daidai ne mu ɗau Bubakar masallaci ni na yau azama Shi
taimake babanmu ya zamo ya yi fitan tsibiri. sai dai Isra'ama gafartan al'umma bibite na ƙasar tsibiri mu ne sai mai rahama mu ɗauko bakar masallaci shi za mu zaɓa Kuma karma sallaci ya zanta mai kima. sai dai Isra'ama Aiki zai yi na hanyoyi shado ya girma. sai dai Isra'ama Sannan har da wuta kusa ne likitoci duk zai himma. sai dai Isra'ama Allah shi ne zai baka don ka zama al'umma. sai dai Isra'ama gafartan al'umma bibite na ƙasar tsibiri mu ne sai mai rahama mu ɗauko bakar masallaci shi za mu zaɓa Yaro jaye ga jirgi shi ne aka kan mota. sai dai Isra'ama Domin su jama'an Nijar tsibiri kai ta cancanta. sai dai Isra'ama Su sun ɗau alƙawari sun ce kai ka bambanta. sai dai Isra'ama Kai mai san addini ne kuma ga sire rama. sai dai Isra'ama gafartan al'umma bibite na ƙasar tsibiri mu ne sai mai rahama mu ɗauko bakar masallaci shi za mu zaɓa Dukkan al'ummar tsibiri sun ce kai ne gatansu. sai dai Isra'ama Su sun baka amana ne ka riƙa za ka ji kukansu. sai dai Isra'ama Domin ɗana halin ne kai da gani baka da tamkar su. sai dai Isra'ama Kowa ya ce sai ka yi da fite domin al'umma. sai dai Isra'ama gafartan al'umma bibite na ƙasar tsibiri mu ne sai mai rahama mu ɗauko bakar masallaci shi za mu zaɓa Yau ma gani Anis na zo tsibiri domin in waka. sai dai Isra'ama In waƙe fitar rama sai dai sai san barka. sai dai Isra'ama Ga mai sun alkari yan tsibiri sun fito barka. sai dai Isra'ama Kowa kai zai zaba jama'a kowa na murna. sai dai Isra'ama gafartan al'umma bibite na ƙasar tsibiri mu ne sai mai rahama mu ɗauko bakar masallaci shi za mu zaɓa Sai dai Asrama gafartin al'umma. Dibite na ƙasar tsibiri mu dai sai mai rama. Mu ɗau buwa karma sallaci ni shi zan zaba.